faman neman kira sha duba, ina ne wai zan kire in mata. Ita ne a makaranta, na ganta kan hanya tana cikin tafiyarta. Ni dai ta yi mini kyau wajen ganin takunta, na kasa jure kallonta sai na bi ta na ragata. Sallamar farko a gare ta ta amsa mini, sannan ta ce malam dan Allah karka takura mini. Ni ko na ce dan Allah lamba take zaki sami ni, dan ta wuce ta binne take a gumma ta sake ko juyowa ba. Shagari da na shigo ni sukul na je cafeteria, na zagaya ne da sauri domin zan ɗanci taliya. Bikin da na zuwa ga gefe na ganta ta sha kwalliya, muna haɗa ido ta yi murmushi na ce sannin ki yan mata. Na ce da ita jiya ni ne na biki hanya fagen tuna, har makin amsa sallama a gare na har na yo tsokana. Ta ce da ni ka dakata da bayanin ka tuntuni na tuna, da guri kawai ka zauna ka mun bayanin sila zuwanka. Tana danna waya tana taunar cin gam na furta mata, sannan na zaro waya ta take anan na miƙa mata. Lambar waya ta jikin sikiram ɗin ne na nuna mata, a take sai ta sa wayar ta ɗau lambar ba ta yi min musu ba. Ita dai tun a ranar nan neman ta nake ta yi, na zaga dukan cikin makaranta yawo nake ta yi. Ciki ya yau nake idan harkin jiki dan tausaya mini, ko wanda ya santa don Allah ya fito ya gaya mini.